da na gaya muku duk matan da ta sha warqatu zaitun, ganyen zaitun na Jazair, in har kika sha shi kina da ciki ko ya kai wata 9 sai ya lalace. In kika sha shi kina da nono kuma sai an samu matsalar ruwan nono, domin shi aikin da yake tace jini yake yi. Shi yasa masu cutar hepatitis ba maganin da yafi kyau da su yake cire hepatitis da izinin Allah cikin kan lokaci kamar ganyen zaitun. Matan da suke fama da ciwon gwiwa na arthritis, gwiwa ya bubbude tana tafiya, gwiwan da asalin gabobin yana ciwo, in da ta sha ganyen zaitun na sati 3 da izinin Allah sai ya daina. Kai matan da aka ce tana fama da matsala na ciwon mahaifa, in za ta samu ganyen zaitun ta tafasa shi tana shan sa so 3 a wuni, ko qurhatul mu'addada, in ulcer yayi chronic a jikin mace, in za ta sha ganyen zaitun na sati 2 sai Allah ya warkar da ita. Kuma shine aka gano cewa yana maganin ciwon haƙori, yana maganin ciwon kunne. Kuma shine aka gano cewa ganye ne da yake da tasiri akan maganin ciwon fata. Yanzu ba damuna ya zo ba, to za ku dinga ganin wasu yara kuraje na fitowa a jikinsu. To in yaro yana da sikila, yaro mai sikila, in ya kai shekara 2, aka ɗauki rabin ƙaramin cokali aka tafasa, bayan an tafasa aka sanya masa zuma, ana bashi yana sha, kuma ana bashi man kwakwa, suka ce ku bashi sati 2 zuwa wata 2, Allah da sai an ga wannan sikilan ta fara raguwa. Allah ya saka wa malamanmu da alkhairi, bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana, Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi a duk inda suke. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu na ZULFIKAR TV domin kawo muku shirye-shirye da ya shafi addinin mu.